Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri wanda muke gabatarwa da shi lokaci zuwa lokaci. Inda yau za mu yi bayani ne dangance da wannan magani. Magani ne wannan wanda yake daidaita rikicewar al'ada ko kuma ciwon mara lokacin al'ada ko kuma ciwon baya, ko kuma al'ada ba ta zauwa kwata-kwata har na wasu lokuta, tunda akwai waɗanda ke fuskantar irin wannan matsala. To galibin su wani lokaci mace in tana fama da sanyin mara shi ma yana haddasa wannan. Haka zalika kuma mace in tana fama da matsaloli abin da ya shafi harkar shafin shaidanu duka yana haddasa irin wannan matsala. Insha Allah wannan aka yi amfani da shi, in Allah ya yarda za a samu biyan bukata. Magani ne za a samun shi a shagunonin mu insha Allah rabbi. Za a zo nan katako shagon mu da ke etaji Mimido hawa na biyu. Haka zalika a reshen mu na biyu yana unguwar Lazare kallacin Kwafsare. Ai kokari a zo a jaraba. Sayan nagari in ji 'yan magana suka ce mai da kuɗi gida, sai an gwada akan san na kwarai insha Allah rabbi.